a matsa maza in dama dokan cire aikin nan ran jama'a daga majalisa ta bullo ko kuma da majalisa ta hannu to a duba a gyara. Dama hannu ya rubuta hannu zai gyara. Malam Obasani a taimaka maza ƴaƴan talakawa suna nan suna cewa yaya gobe su zai kasance. Wasu za su ce sun soma jin daɗi za su baccin su ran jama'a, wasu za su ce za su je su hidiman su. To kar ka manta baccinka hadari ne ga ɗanka. Tunda ɗanka nan a gida ya rasa rana ɗaya a karatun shi. Sauran jihohi a Najeriya rana ɗaya za su jarabawa da ɗanka. Jarabawa ne ko ne gaba ɗaya za su yi. Waye ne za su yi. In an zo kuma entrance ba za a yi ne na firamare anguwanku ba kawai. Na jiha ne baki ake yi. Da yawanci ma na ƙasa baki ɗaya. Saboda haka za a sha gaban 'ya'yanmu a karatu. Ko mun yadda ko ba mu yadda ba wannan abu yana neman gyara na gaggawa. Masana su suka soma cewa anya cikin jama'an nan kuwa ba zai illa ga tsarin manhajar karatu nan ba. To gashi ya tabbata, gashi an zo an yi bincike mai kyan gaske. Ba wasu ga binciken nan ba bare a ce akwai wani maganar siyasa a ciki. A'a masana ne ba su san komai a duniya ba sai ilimin da za a tsara ilimi, kuma tare da kungiyoyi na kasashen duniya da suke taimako a jihar Kaduna da su aka yi wannan aikin, kuma sun fitar da wannan sakamakon cewa ga matsala nan ana ji ana gani maza a taimaka. Babu yin to shekara ta wuce yanzu za a shiga wani sabon shekaran kenan, za a koma hutu kwanan nan. To daidai lokacin da za a gyara kenan abubuwan da aka kuskure, a duba kuskuren nan maza kar a ce za a bata mana rai. Ba za a bata mana rai. ƴaƴan al'umma ne, ƴaƴan jihar Kaduna ne, haƙƙi ne kuma za a tambaya. Wallahi kowa sai an tambaye shi ya bayani akan abin da ya alkawarin zai ɗauka. Saboda haka kada a waiga baya, a maza a yi gyara. Wannan maganan juma'a a dawo da shi, a matsa maza in dama dokan cire aikin nan ran jama'a daga majalisa ta bullo ko kuma da majalisa ta hannu to a duba a gyara. Dama hannu ya rubuta hannu zai gyara. Idan kuma abin da ake ce mishi executive mai yake ce mishi order, wanda shi mai girma gwamnati shi kadai zai iya yanke hukunci akai. Idan shi ne wannan dokan to Malam Obasani a taimaka maza ƴaƴan talakawa suna nan suna cewa yaya goben su zai kasance. Anya za su iya zama aji ɗaya da ƴaƴan Ondo da Ogun, da ƴaƴan Kano, da ƴaƴan Bauchi, da ƴaƴan Borno, wanda suka samu cikakken koyarwa, cikakken lokacin koyarwa, cikakken kintsuwa makarantun su, cikakken taimakon iyayensu da ƙungiyar PTA da duk samar da kakin da suke bukata. Anya za su iya gogayya da su. To wannan shine tambayoyin da ni ma zan bar al'umma da shi. Yau saboda haka haƙƙinmu ne, haƙƙinku ne, hukuma mu gaya muku, ko kuma ku aiwatar. Iyaye ku shiga ciki tsundum, magana a ga laifi a shiru ba daidai